Amma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar da kuka sani sunana Ziyano Abubakar wanda aka fi sani da Man ZM Inuwa. Wannan dai kun san shi ta fusa. Sunansa Alungo Tragi. Abokin aiki. So wannan fom da kuka gani a nuna ba ko wani fom bane, fom ne na takara wato ma'ana na gasa wanda aka aza sunansa Mafara Golden Award Night wanda za a gudanar a wannan sallah da kwana biyu. So ina kira ga dukkan masoyan Madiji Malik da duk waɗanda ma ba ku sani ba da waɗanda kuka sani insha Allah muna buƙatar ku kasance tare da mu a sallah da kwana biyu domin gane da wannan gasar za ta kasance za ta fashe over to insha Allah duk wani celebrity na fara yana ciki haba suna kowa ya fito to ana ba sai an musu comedy ba ko suwa comedy ko ba sai an musu ko ba sai an ba ka da tambaya wai ka samu amsar nan wanda mai hukunci wanda ya kashe kai ne gudu wanda kashe kai ne gudu to shi bayan so samu ne ya kai ne lahira